Sai da Sadiya wuna a cikin ɗakin mijinta, sai dai mutane da dama sun tofa albarkacin baki bayan ɓalla wani bidiyo da Saida Sadiyuna ta saki a cikin 'yan kwanakin nan a cikin ɗakin mijin nata sa'annan kan gadon nata. Sai dai mutane da dama wasu kan bayyana cewa wasu mutanen ba sa ɗaukar darasi akan wani abu wanda ya faru da su, wasu mutanen kuma dukkanin abubuwan da suke yi na rayuwarsu suna fasa shi ne a cikin shafin social media, kamar da irin Saida Sadiyuna dukkanin wani abu wanda ya shafi rayuwarsu ba sa ɓoye wa duniya kuma sa'annan ba sa ɓoye shi a cikin social media. Duk da cewa sun san cewa suna da ɗimbin maƙiya tare da ɗimbin mahassada wa'inda ke jiran wani abu ƙanƙani su ga cewa ya faru a cikin rayuwarsu domin kawai su yaɗa sa'annan su faɗi abin da ya kasance ba shi ne na gaskiya ba. Amma dai wannan bidiyo ya ɓalla ne tana yin tallan kayayyakinta musamman kayan mata wa'inda suke shafe-shafe da kuma na sha. Duk da cewa mutane da dama suna ganin hakan kamar bai dace ba, wato gidan aure daban sa'annan kuma inda ya kamata a ce ana yin talla daban, ba wai a gidan aure ba sa'annan akan gadon mijin naki kin ga yin talla da shi.